haba dan yi murmushi mana na zo da faras yamman nan dan ga kyakkyawan fuskar nan taki na ga duk a dame kike. Wallahi ba za ka gani ba wai laifinka bane akwai wani ne yana takura ma. Waye shi a garin nan? A garin nan wallahi. To bai san ke din tawa bace waye shi? Duk inda na fita sai dai in dai bai ganni ba amma sai ya tare. Kin san inda za a same shi ko gidansu ko nambar su? Ina da lambar sa. To kin da kina da nambar sa yan kwana gidan sauki faɗa min nambar sa. Bari in kira shi yanzu nan zan maganin sa. Har tsoron fita fa nake. Kai? Alaikum. Kai na ji kana wani zance na zo wajen budurwa na wai kana mata wace. Kai dan iskan ina an gawa mu yan kananan iska ne. Daga yau kan na ƙara ganin ka kofar gidansu. Idan na sake ganin ka kofar gidansu sai na ma rashin mutunci. Kai ka kiyaye ka san waye ne kuwa? Bari ki gani ba zai ƙara neman ki ba har abada. Na tabbata ya ji tsoron ki. Ba za mu yi maganin sa. Ƙara ne ai ni za a yi wa akuya ai oga canje ma Allah oga na wannan rage tsayin ka wannan ana magana dan bara uba kai ne za ka kalla ka kira ka wani a waya har ni kake cewa wai kana faɗa min cewa in fita daga sabon ba wannan ne na rantsa sun ya lita ba da niyyar kai dan boss wannan haka buga mu ya karfar wai da ka ta kaga kace da wuri bari in gana mai azaba yake ran oga shi ga wannan shi ne Allah ki ce da mala'ikun duniya zaki hada da su ai da wannan ne ban san sorry kai hakuri ai ban san ku bane oga ya sare wannan ya kansa faɗa mata cewa ita dan matan manya ce wannan haka yake oga Allah bannin ajiye mar oga kuma ina wuce wurin dalla wuce ki ba ni guri dan dawa gurin ki na zo za ki wuce ko sai na sai wani dirbane kike ki rasa wanda za ki kula sai wannan gajan kai na taɓa hawa makara isa kake so ka zama gurgu da wuri rashin sani ne ai ban san ku bane na tunka da tan talatu na haka yake idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan kai dan boss sa ajiye ledon na dalla kai matsala gare ka ajiye ledon ai na cajin dole ga san to sama yi sama ina zuwa kyale shi da gudu Allah ka bari in fasawar Allah Allah mata ne ma a ce saga bari